Tunda inna suka fara bin Imran a ma'ana Pep, sabka uban gudu kawai yake kamar zai tashi sama. Da yake unguwar duk kwana-kwana ne ya yi yawa ga kuma ramuka, sai ya zama inna tana tangal-tangal a cikin napep ɗin. Saboda yadda ɗan sauyin shi ma yake sabka uban gudu, inna Azumi ta sa hannu ta kama ƙarfen napep ɗin ta ƙanƙame, ji take gaba ɗaya kamar kanta na juyawa. Juyawa inna ta yi ta kalli mai napep ɗin da ba zai wuce shekara 20 ba, ga wani uwar suma da ya tara a kan shi, ya yi cibil-jibil har da soke matajin kai, ga wani uban kiɗa da ke tashi kamar shi ne ma yake ƙara juya musu wannan napep ɗin. Inna Azumi ta ce, wai ni kai yaro Bahaushe ne? Inna Azumi da bakinta baya shiru ta tambaya, tana mai ƙuga mai maganar da ƙarfi yadda zai ji. Ke tsohuwa, da wani yare ne miki kama? Ya faɗa yana sakin wani uban ihu. Duk da kiɗan da ke cikin napep ɗin bai hana fiton shi fitowa ba. Inna ta ce, ni tambaya na yi don ba kai kama da Hausawa ba. Sai ya ce mata, Inyamuri ne ni ko na miki ne kina ciki? Amma wannan yaro an yi shegen yaro, yanzu ka dube ni tsofai-tsofai da ni ka ce ina son ka, amma gidanku babu manya ko? Buɗan bakinsa ya ce mata, sun ƙare, ya ba ta amsar yana sanya hannu ya ciro matajin gashin kansa ya ɗan taza ya mayar ya soke. Ya ce mata, baby kin yi shiru? Ta ce masa, uwarka ce baby, wallahi tsakanina da kai Allah ya isa, ni Azumi na ga ta kaina. Mai napep ya ce, ba dai kin shaƙa ba inna. Banda ƙauyanci dan na ce baby, ba wai yarinya nake nufi ba, wasan jika ne da kaka fa. Ta ce mishi, ƙauyancin ubanwa, na ce ƙauyancin ubanwa. To tun kafin a haifi uwar mai sabulu, farfela take da farinta. Ta faɗa tana ji kamar ta saki fitsari don gaba ɗaya an daƙula mata lissafi, ga yunwa ga wani fitsari da ya matse ta, ga wannan jijjigar da mai napep ɗin yake yi. Sai ta ji a ranta ta ɗan fara da na sani kaɗan ba da yawa ba na tahowa zaman wanka. Da tana gidanta da yanzu ta ci ta ƙoshi tana bacci ko kuma tana kama 'yan kuɗaɗenta daga masu zuwa siyan mai da kuma ƙuli. Amma wani ɓangaren na zuciyarta sai take ba ta ƙwarin gwiwa. Take cewa kar ki karaya, bayan wuya sai daɗi, daga yau ne fa wahala za ta ƙare. Ki fara cin kayan daɗi. Wani murmushi ne ya suɓuce mata har sai ta ɗan rausayar da kai. Ta ce wa mai napep, ka daina zabga wannan ubar wutan da kake yi, gudun ya isa haka ya yi yawa. Mai napep ya ce mata, ba kya ganin wanda muke bi gudu yake kamar zai tashi sama? Rabu da Imrana, mugun hali ne da shi, ka yi tafiya a hankali. Ya ce mata, idan ya ɓace za ta kai mu wurin da za mu je ne? Shiru ta yi bata ƙara magana ba. Ko kallon inda su inna bai yi ba, ya sa kan shi ya shiga ya tura wani gida ya shiga. Mai napep ya ce mata, to ki fito mana tunda mun zo inda muke son zuwa, wurin ma babu wani nisa sosai. Inna Azumi ta kalli mai napep ta ce masa, nan ne asibitin? Mai napep ya ce, asibiti kuma? Mana asibiti za mu je. Ya ce, haba hajiya, nan ya miki kama da asibiti ne, nan gida ne ai. Inna ta ce, gida kuma? Wai ni me yasa Imrana ya raina ni ne haka? Ya za a iya shige gidan mutane ya bar ni a nan ko bayani ba zai mini ba? Tana faɗa tana saukowa daga cikin napep ɗin. A fusace ta tura ƙofar ita ma ta shige. Tana shiga daga wani ɗaki da ke farkon shiga gidan, ba ta yi wata ba ta bankaɗe labulen, kawai sai ganinta suka yi kamar an jefo ta daga sama. Don shi da wani abokinsa ne, da alama abokinsa ne ya miƙa ma Imran ɗin roban zamzam. Abokin kuwa yadda Imran ya yi matuƙar bashi dariya, Imran kuwa tsaki ya yi ya hau mashin ɗin. Mai napep kuwa ganin inna ta fito da sauri sai abin ya bashi mamaki har ma ya so bashi dariya. Kin masa magana ne? Ya tambaye ta. Ita dai inna gaba ɗaya ta ruɗe, ba wai kallon da Imran ya yi mata ya sa ta gigice ba, a'a. Abokin nasu ne ta ga babu kaya a jikinsa, daga shi sai ƙaramin wando wanda ake kira impart. To har ga Allah bai san zai yi wawan zama ba ashe. Inna ta hango abu ta ya leƙo wandon. Sun isa asibiti lafiya. Ta ba mai napep kuɗin shi. Ta ce, o ni yau da bani da kuɗi da na ta gayyara, don wannan yaron mara mutunci ko kallo na ma ba zai yi ba, balle tana ya biya min kuɗin napep. Dan jan ƙafafuwanta sai ta ƙaraso wajen da suke zaune a tabarma. Don tun daga nesa ta hango Hajiya Amina wato mahaifiyar Imran da Ashraf ƙanwar Sadiya, sai kuma Ruƙayya mahaifiyar Sadiya. Sai Imran da ke gefen mahaifiyarsa da alama magana yake mata. Wash Allah, cewar inna kamar an shaƙe mata wuya, tana neman kan tabarman ta zauna da ɓas. Da mamaki suke kallonta dukkansu. Inna Azumi kuwa
saboda wahala ta ma manta cewa ba a san da zuwanta ba. Ashraf ne da Mama Ruƙayya suka haɗa baki suka ce, Inna, Ruƙayya don Allah ki taimaka min da ruwa, wallahi maƙoshina duk ya bushe ƙamas, ko yawu bana iya haɗiyewa. Ai bari ba shegiya ba ce da ubanta, cewar Imrana a zuciyarsa, don yadda idanun Inna suka koma sun wani ƙanƙance, ya isa ya sanya ka dariya, duk ta fita hayyacinta. Ga wani uban gwagwaro a gaban goshi ya koma gefe ta ɓangaren hagu. Ashraf ta ce, Inna, wai kin ganki kuwa kamar wata maroƙiya? Ashraf ta faɗa tana tuntsirewa da dariya. Inna ita dai ji ta ba za ta iya magana ba, amma da sai ta ji amsa daidai da tambayar ta. Amma ina babu hali, hatta Mama Ruƙayya da Hajiya Amina dariyar suke kunshe da shi. Inna a birkice sai wani faman kif da idanu take yi, kamar wacce ta yi tseren gudu. Gashi Inna, Mama ta faɗa tana miƙa ma Inna fiye wata guda ɗaya ta ɗauko cikin leda. Inna ta ce, haba Ruƙayya, kamar wata almajira, za ki bani ruwa ƙwalli ɗaya, ta faɗa a fusace, don ita ba ma ruwa ɗaya bane ya ɓata mata rai, su take mamar ta ce mata ga abinci, don ta tabbatar yanzu idan ta sha ruwa nan cikinta zai ƙullewa zai yi. Mama kuwa faranti ta ɗauka ta ɗora ma Inna ruwa guda 4 ta miƙa ma Inna. Har lokacin tana mamakin zuwan Inna Kano, ba ma yadda aka yi ta gane asibitin. Ruwa Inna ta kalla guda 4 ga cikon na 5 a hannunta, ta ce, kai Allah na tuba, wannan ruwa kamar wata saniya ina zan kai shi? Haka kawai in sha ya ƙulle min 'ya'yan hanji. Mu wallahi zamanin da ba haka muke yi baƙo ba, sai mun fara gabatar da baƙo abinci kafin mu kai masa ruwa. Da kika ba da ruwan har guda 5 da babu gwara ba daɗi, amma da a ce ko ɗan kunu kun haɗa kun ba wa baƙi, duk ƙanƙantarsa ai da hanau gwara mannau, ta faɗa tana sauke hannunta kan farantin ruwa. Wai ni Inna ko dai yunwa kike ji ne? Ashraf ta faɗa tana tambayan Inna tana kallonta da dariyan shaƙiyanci. Duk idanunta ya faɗa, bakin nan a bushe kamar mai azumin nafila. Inna ta ce, a'a ni kada ke min wani fassara, kawai dai ina ba roƙo nake a bani ba, ina koya ma uwarki abin da ya dace ne ta yi. Kunya ce ta rufe maman Sadiya jin furucin da Innar ta yi, ga sirikinta ga babar sirikinta, amma ko kaɗan Innan bata san kunya ba. To da yaushe ma ta zo ko gaisa ba a yi ba, amma har ta ɗora min laifin rowa. Ni ban taɓa ganin tsohuwa mai fitina irin wannan ba. Ta ce, Inna wallahi ina shirin baki abinci ne, kawai da wani lokacin an fi gabatar ma baƙi da ruwa ne kafin abinci. Inna ta ce, a'a Rakiya, lokacin zafi ba, amma lokacin sanyin na ai an fi jin yunwa kan ƙishin ruwa. Amma ba ina nufin cewa yunwa nake ji ba a bani abinci ba. Kawai dai ku ɗauka hira ake, kowa yake faɗar abin da ya dace a yi wa baƙo idan ya kai ziyara, ta faɗa tana rinsu da idanu. Ita kuma ta ce, Inna, duk nan fa babu bare, kuma abincin kika ce a zo miki ai baki laifi ba. Duba da irin nisan tafiyan da kika yi daga garinku zuwa nan. Hajiya Amina ta faɗa tana kallon Inna. Inna ta ce, Allah sarki 'yan nan. Dama shi tunani ai baiwa ne, ke kin hango jirgi na, wallahi dama yunwa nake ji, tamkar an min sata a cikina. Gashi na je gidan Sadiya a rufe, na je gidan Halima ita ma a rufe. Ta ce, sannu Inna, gaskiya kin yi ƙoƙari, wallahi kai Imrana ka kiyaye ni. Akan me kake gudu, baka ganin tsohuwa ce? Hajiya Amina ta faɗa tana kallon Imrana da ke wani haɗin rai yana kau da kai gefe, irin shi bai yi laifin nan ba, don shi bai so ta hau mashin ɗinsa, shi yasa ya haɗa ta da Minafe bai ke ta cinta da gudu. Imrana ya ce, Hajiya baki san yadda tsohuwar nan ta takura min ba ne, ta kasa fahimtar ni ko ganinta ba na son yi. Cewar Imrana, zuciyarsa a fili, kuma sai ya ce, sorry Hajiya, ya faɗa yana sosa ƙiya. Inna ta ce, au Allah, wato sorry a tsoron gidanku na kwana. Kai kenan ta ƙadarancin naka har uwarka baka bari ba, to Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Cewar Inna tana jijjiga kai, irin abin nan ya fi ƙarfinta. Mama kuwa kawar da kanta gefe ta yi, tana jin wani irin kunya ganin gaba ɗaya Inna ta kwance musu zani a kasuwa. Haba Inna, ki yi shiru don Allah, Ashraf ta faɗa tana jin irin ɓaran-ɓaraman da Inna take yi. Idanun Inna kan kwanukan abinci, wani mai jan murfi da ratsin yalo shi ya fi tafiya da hankalinta.
don tana tunanin wataƙila samun abinci mai daɗi a cikin ikon Allah kuwa sai Ashraf ta ɗauko wannan kwanon. Yauwa Ashrafa, kamar kin san shi nake hari a cikin raina, cewar Inna a zuciyarta lokacin da ta kama kwanukan abincin da hannu biyu ta buɗe. Fuskar Inna ce ta sauya har su ma suka lura da hakan. Ba komai ne ya sa fuskar Inna sauyawa ba, sai arfar ta yi da wake da shinkafa a cikin kwanon. Ni da na sanya ran wanke ciki in samu miya inda hali har da naman kaza, in ga wake da shinkafa da mai da yaji, to Allah ya sa tabarruƙi, in ji kishiyar mai jego ta faɗa a zuciyarta. A fili kuma sai ta yi saurin gyara fuskanta ganin kowa ya lura da ɓacin ranta.